Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa masu kallo da sauraro, kar dai ku manta da subscribe. Za mu nuna muku yanda za ka yi aikinka ka samu ‘yan kuɗaɗenka. A danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawa. Yauwa idan site ɗin ya buɗe kamar haka, a yanda kuɗinka yake so a nan za ka abun nan. So mu tunda namu yana nan bari mu shiga nan. Idan za ka fara, muna da balance 5855. So misali za mu fara da haka. Gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. To gashi nan mun fara purchase ɗinmu na today. Za ka yi ta danna wannan automatic order kamar dai yanda kuke gani. Muna dannawa. So gashi nan kuɗaɗe suna ƙaruwa. Yauwa sabida yanayi na network shi ya sa abubuwan dai sai ɗan motsi kaɗan kaɗan. So kamar dai yanda kuke gani duk wanda ya shigo wannan Eva Plus ɗin haka zai nasa order. So kuma duk wanda ya yi register za a ba shi naira 500 ne wadda zai fara aiki da ita. So gashi nan dai muna aikin kamar yanda kuke gani. Wannan shi ne today's commission ɗinmu. Da yake muna da ‘yan matsala ta network shi ya sa yau gabaki ɗaya abun sai addu'a. So kada dai ku manta da subscribe ku danna mana ƙararrawa.